gwarama, ga 'yan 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 gwarama, 'yan gwarama, ga 'yan gwarama, 'yan gwarama, ga 'yan gwarama. Kalli ingantattun shirye-shiryenmu na faɗakarwa, ilmantarwa har ma da nishaɗantarwa kan YouTube channel ɗinmu MS Utai TV. More kallo cikin salo da ƙwarewar aiki. MS Utai TV. Hoto tartar kawai. Ku yi subscribe ko kuma danna ƙararrawa don sanar da ku sabbin shirye-shiryenmu. Da zarar mun ɗora. MS Utai TV. A mani ina zuwa na kake sauri aka faɗi. Yanzu nan nake hirin tafi gurin kanje ina so mu haɗu da kai. To ai ni ma gurin ka zan je. To me yake faruwa? Yanzu nan naga mutumin ya zo ni da dalleliyar mota ya shigo. Ba kenan. A garzali mana. Ya? Kanin mu a ce ya zo ni wai da mota ya zo a gaban mu kuɗi tashi. A kanin mu yayi kuɗi mu muna zo wallahi mu ma gurin nan shiga ta zamu yi. Ko ta yaya ya mun yi kuɗi mu. Dan haka nake son ka mutumi na to yanzu ya za a yi. Ya za ko mu shiga gari. Bismillah. Mu haura. ‘Yan samari? Na'am. Ku zo mana. Kasan na fara jin ƙarshen kuɗi, isa ba zan tafi samu. Wani baba. ‘Yan samari taimako za ku yi mun. Jikin na ne ba daɗi. Shi ne aka ɗan kawo mun kunu. Duk sun tafi gona. Nake so ku taimaka ku ɗan siyo min siga. To. Yawwa, nan ba nisa. To. Ya haƙuri. To, To. Dutsen takura wa al'umma, kuma sun kunsira wa al'umma. Mutumi na, ka san mutumin nan kuwa? A ina ban shaida shi ba. Baban mutumin ne. Wanne kenan? Wannan ɗan sandan nan. Ai ko wallahi kuɗin sa ya sha. A'a. Ai ba za mu fara gwara mata kuɗin ba ya sha ba. Ta kansa a fara gwara mana ba ta kuɗi ba ai za mu fara. Ai mu fara yanzu gudawa da isa ka kai ta kwana uku nan babansa ma shi yayi. Ka manta gudawa da isa ka ta kwana uku? Shine? Shine shi ma sai yayi wannan gudawa da ta To kwana gwaramar uku. ba ta kuɗi za mu fara ba. Eh. Ta mugunta za mu fara. To. Yanzu abin da za a yi gishirin kunshi za mu siyo mu zuba mar a wancan kunin. Kai mutumi na. Idan ya sha, wanda zai da guda kamar kura. Takura wa al'umma, Mu je mu siyo masa. Baura. kuma sun kunsira wa al'umma. ‘Yan gwarma ne, sun danne haƙin mutane, sun kwace kudin mutane, ba sa kyautata wa manya. Assalamu alaikum. Alaikum salam yara. Har kun dawo. To sannan ku Ga zuwa. canjin ka. To alhamdulillah. To na gode. Baba ga siga. To Bari da yanzu ba maka, bari zuba maka. Ai tsoho na kowa ne. Bari a zuba maka baba. to Allah muku albarka. Ai tsoho na kowa ne baba. Allah muku Tsoho na albarka. kowa ne. Allah muku albarka. Tsoho na kowa ne. Baba gashi sha kaji? To Sha baba. Sha. na gode. Baba. Na gode.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Baba. Bismillah. Bari an kai ka asibiti baba. Bari an kai ka asibiti. Baba. Yan gwarma ne. Sun danne haƙin mutane. Kaga Abdul na manto kwanakan ma a gida ban kayan abincin a gida ban dauko ba. Ko za ka tashi ne ka je ka dauko mana? Kawai bai shi ma ni in je in dauko tunda na san na aike ka ma na dade baka dawo ba, bari in je in dawo. Ga 'yan gwarama, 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 'yan gwarama, ga 'yan gwarama nan. 'Yan gwarama ne. Abokina, gwara mana fata hau kan mai abincin nan. Wallahi cinyewa da mi. Kai, da shiri na nake tafiya. Kai, Allah wallahi. kage mutum na. Kai kware kuwa. Ai riya ka taho. Kware kuwa, ta ta fi sirri. Bibi, kabu. Ya. Ne mata maura. Kuma sun kuzura wa al'umma. Gwarma ne sun danne haƙin mutane. Abdul, ina wanda suka zo siyan abinci? Su suka ce in kira ki. To ai gashi ina gama sun gaji da jira na ban fito ba, shi yasa suka gaji suka tafi suka yi zo mu zauna. Allah ya kawo su kawai. Abdul, ashe da mun barayi ne suka zo siyan abinci sai na ce ma kar ka tashi ka bar wajen nan, kar ka tashi ka bar wajen. Yanzu ga shirin ka tashi ka bar wajen. Jan bai ce ba kar ka bar wajen ba. Yanzu ya kake tunanin tashi mu je mu nemo su digin. Yan gwarama, yan gwarama. Fidausi, kin ga har yau babanki shiru. Ya ce iya fita zai aiko bai aiko ba, ko yanayin garin ne ya saka ban sani ba. To kuma ki je dandali ki dan duba ki gani ko Allah zai sa dan samu abin da za a sa bakin salati. Amma bar illa da ba ina da ƴan naira 50 baki ki je dandali ki je shagon mu je ai ta siyo mana ko dan garin kwaki da suga ne mu dan jika mu sha. Allah kai mana maganin wannan lamari yanzu a ce abin da mutum zai ci ma. To na da ishuru da isa mu dace. Sai kin daban da kula-kula a hanya kin ji ko? Allah ya kiyaye hanya, Allah ya tsare, Allah sarki. Yawwa ba sai na sha wahala neman dan ake ba. Mangwalatin zuciyata ya farin cikin zuciyata. Mangwalatin zuciyata lambalin zuciyata. Kara mata daya. Kane. Kara mata daya. Ya lambalin zuciyata. Me za ki yi a can? Nake ganin kuɗi a niki. Gari! Kina da ni a garin nan ki ci gari? Kina da ni za ki ci gari a garin nan? Ta babu mu siyo mata. Ai in dai kina da ni ko me kike so? Ta ba da kuɗin. Masana abin nan. Abokina? No. Ungo wannan. Abinci ne yanzu nan ne wata yarinya juye. Sauran din na raba almajira wannan din ma Allah ne ki je ki ci. Ki shiga gida ki je ku ci. Amin amin. Ya koma guduri. Wallahi ƙarya kake. Wallahi ƙarya kake. Me faru? Mu je mu sha wahalar yanzu kai mu wannan ka ba ku daga mu je mu sato abincin na gurin yar mutane ka zo ka dauka wasu man wani soyayya banka na ba soyayya da gudu. Maryam me yake faruwa ne na gan ku haka kin fito kina ta sauri kina faɗa. Kaga Abdul na bari a wajen jiran abinci na je in ɗebo kwanuka kafin na dawo sai ya zo gida ya same ni. Yana samu na sai ce in zo za a sai abinci ina zuwa sai na tadda babu kowa a wajen buɗe kwanon abincin da sai na ga gaba ɗaya barayi ne suka kwashe min abincin. Dan Abdul wani irin mutane ne wayannan? Su biyu ne da mai farar riga da mai bakar riga. Su biyu ne da mai farar riga da mai bakar riga. Eh.
To in dai ko su biyu ne da mai farar riga da mai bakar riga ba zai wuce Shitu da Mani ba. Domin yanzu na baro su kofar gidan su Firdausu. Suna kofar gidan su Firdausu ka ce ko? Suna can ki je ki same su. To bari mu ƙara maza mu je. Soyayya banka na bi soyayya da gudu. Wallahi da uban soyayyar wallahi dai ka san yadda zaka da ni. Kin safa nake jin yunwa nake ko ka dan mu. Ga su can. Kalli ingantattun shirye-shiryenmu na faɗakarwa, ilmantarwa har ma da nishaɗantarwa kan YouTube channel ɗinmu MS Utai TV. More kallo cikin salo da ƙwarewar aiki. MS Utai TV. Hoto tartar kawai. Ku yi subscribe ko kuma danna ƙararrawa don sanar da ku sabbin shirye-shiryenmu. Da zarar mun ɗora. MS Utai TV.